Na za ka kai ka? Na kurza za ka kai ni. Na kurza. Malam zo ka wuce ciki ba na hawa. A nan gaba zan sauka ne. Okay, a shi yasa saboda kar mu je kuma a ce he ka sauka wannan sannan wannan. They never show you say you be mumu. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Hello mai gida. Ai mun samu babur din. Mun samu. Ai ba za mu bari ya gudu ba. Yanzu nan muna tare ma da ni yanzu. To ga mu nan zuwa ga mu nan. Yawwa. Alo. Salamu alaikum. Babban waga. Ba. Ai abin da ya ga maka dai shine. A'a. Ai wannan sakacin ba zai yi wallahi ba za mu bari ya gudu ba. Yana nan inda muna tare da shi. Wallahi yawwa karkata komai. Ba da yawwa. Kai me babu? Ɗaya ne zai sauka. Malam haka zo? Sauka zan yi. Haka zo malam. Dama ni ai zan riga ku sauka. No. Hayar ni. Masha Allah, ba kowa ciki kenan. Ba kowa, ina za ka je masa. Ta kurza za ka kai ni, ai mu je kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam ya kaza, ya za ka tsaya ka dan wani. Ai ni ko ina zuwa nake yi, ba inda ba na ɗaukar fasinja, ina za ku je. Ina za mu taka bana Allah. Aski da Allah. Aski. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je. Hello mai gida. Ya za a yi mu samu lafiyayyen babur kamar wannan? Mu bashi ya gudu. Ai ba zai gudu ba. Yanzu nan ma muna tare da shi. Nan muka yo. A ka kwantar da hankalinka haba. Shi din banza Allah ba zai gudu ba. To ga mu nan zuwa ga mu nan. 20 years. Mess up. Mun haɗu da shi. Ai ba zai gudu ba. Muna tare.